To masu sauraro barkanmu da ci gaba da kasancewa a cikin wannan channel da Hausa D-Top 24. Baba ɗan Audu kenan inda yake gwalangwajewa kuma yake huta duba da yadda yake da kuɗi wanda an ce kyan kuɗi a kashe su, inda yake gwangwajewa yake more rayuwarsa. Duba da kaga yadda kake gani akan wannan bidiyo, ya je yana ɗan shantakewa yana ɗan shakatawa inda ya samu Rufaidah yogurt yake musu talla, kuma sannan suke ɗan bashi abun da ba a rasa ba, wanda hakan yana ƙara daga darajar wannan jarumi. Duba da yadda da ake ba iya samari talla, wanda hakan ne sa yanzu an fara ba manya-manyan jarumai na Kano wato tallan kayayyuka, wanda su ma hakan ne zai daga darajar su kuma ya kawo musu wani ɗan abu da za su saka a aljihu. Mun gode masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel da Hausa Murna TV. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu. Mun bar ku lafiya.